Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da lokaci da fatan kun tashi lafiya. So tari mutane suna yin Pi Network amma ba su san menene tap here to earn Pi Network. Wato wannan abin da an ce ma tap here to earn Pi Network ba, idan kai yi shi a 24 hours a kullum ake da bukata ka saita ko da safe ko da daddare ko da yamma ka saita time ɗin da zaka iya. Wato a kullum idan 24 hours ta cika, lallai ne yana da kyau kuma yayi sai ka zo ka taɓa tap to earn ɗin nan idan kana so waɗanda kai referral su dinga active ko kuma su dinga yi kana samu da kaso. Misali kai referral ɗin mutum 20, kana so bayan naka za ka yi mining kuma ya ma repetition ɗin guda 20 ɗin nan. So lallai yana da kyau a ce lallai sai ka zo da safen nan za ka an ce ma tap here to earn. A daidai nan gurin za ka inda aka rubuta wani abu tap to earn, ma'ana za ga yana motsi, to so ake kai tap nishi sai kai earn. So ka dan karanta turancin nan ka ji me suke ce ma, suka ce ma as a contribution you help kana ji such as Pi instruction history by setting of. Abinda suke so su gaya ma dan karamin turancin nan ba, ana so akwai wani contribution da ake so kowa ya dan dinga badawa. Misali kamar da ake so ana so a sa wa Pi Network liquidity, ma'ana tallafi a lokacin da aka yi launching ɗinsa, a ce an sa mai kuɗaɗe da yawa wanda idan kun tashi za ku siyar. To a nan gurin akwai wani abu da suke ce mana, akwai wani liquidity da suke so kai ma a nan idan kai kana yi za ku ga yadda abin yake kasancewa. So don gani yadda za ka gani abin, zan nuna maka ya za ka yi kai tap to earn, ma'ana ka dinga samun abin da ainihin referral ɗinka da kika yi su dinga uptune don kowa ya kama ya dinga irin wannan. Don da yawa mun riga da mun yi referral ɗin mutane, za ga so tare mutane ba su san me Pi ɗin wannan ɗin yake nufi ba. Idan baka yi wannan ɗin ba, wannan ainihin time ɗin naka ba zai dinga gudu ko kuma zai tsaya cik ya ƙi daina tafiya. Dan yanzu a tsaye za ga idan wannan za ga daidai nan gurin ba za ka gani a tsaye yake gashi nan 130 737. So kaga gaba ɗaya baya tafiya. Amma da zan yi tap to earn zai ci gaba. Yasa za ga mutane tari za ga a Pi Network nasu baya tafiya, sun rasa yayin me yake matsala da wasu yana tafiya. To wannan abin shine yasa Pi Network naka baya tafiya, ma'ana baka zo kai clicking tap to earn din nan ba a kullum. Sai ka saita shi da safen ka tashi da safe karfe 8 ko karfe 7 ko karfe 10, sai ka zo ka tap din sai ka earn, ba za ka sake dawo ba sai gobe. To dan gani yadda za ka yi ba, za ka gani yadda abin yake kasancewa. Kaga daidai kasan nan suka ce maka here earn, suka ce maka thank you for being a contribution. Wato akwai wani contribution da zaka bada a nan gurin, ma'ana wani taimako kai ma da zaka dinga bada na kullum wanda zai musu mai requirement wajen kula da saba su da kuma kayan material nasu. Zan dai nuna maka abin tun daga farko a ƙarshe. A nan gurin zan zo in taba tap to earn sai in taba shi kamar haka, na zo in taba. So kaga abin da suke gaya min ba, mining by confirming clone, aka cewa by confirming your security clone. A nan gurin nake karantawa daily you will contribute to fight network security. So abin da suke so yanzu nan gurin hin ce to mining, ma'ana mutane na saka su ga su nan gurin na so mining. To ya kamata inda a ce kowa yana tabawa, ma'ana ya taba wannan abun a kullum yana yi. Kagan ka duba nan gurin ba wajen duk nan za ka ga baya tafiya ko. To ina taba na ce mining, so bari ka gani zai yi mining sannan za ka ga contribution. To wannan shine contribution da nake badawa. Idan ka lura a nan gurin ba, wannan shine contribution da nake badawa, kamar wani art ne yazo. Mutane suna ta complain ya aka saka dora art. Wato wannan art din da suka dora mutane ba na wani harkar coin, shi yakan iya taimaka musu wajen menene, wajen kula da saba da kuma ainihin dukan wani abin da suke so su cimma, kamar misali bangaren liquidity. So misali ba na riga na taba nan gurin ba, to bari in koma baya mana haka gani. Kaga ga shi abin da suke talla a nan gurin. To in bana so sai in tura gaba. So idan kai har ka baka so ka musu menene, ma'ana haka wannan contribution ba, wato su Pi Network sun gaya maka cewa idan har baka so zaka iya disable nashi, ma'ana zaka iya ka cire shi. Amma bai kamata a ce ka disable nashi ba, saboda kai ma ya kamata a ce ka kawo wata taka gudunmawa. Menene gudunmawa? Ma'ana ka kawo yadda zaka yi kai add din abin da mutane za su amfana. So idan ka zo a nan gurin kuma ga Pi ɗina ya ci gaba da tafiya. Gashi za ka gani za nuna maka tabbas cewa mutane ba su riga da sun san wannan abun 100% ba. Kaga na riga da mai contribution ɗina ni ya riga ya kai 100%. Bari nuna maka gani a daidai nan gurin ba. Kaga idan ka lura a nan gurin ba, a daidai nan gurin bari maka misali, bari maka misali a daidai nan gurin za ka gani,
zaga a contribution bari maka wata ma zaga contribution ina a nan gurin ya cika 100%. To za ta iya ka duba na ka gani bai kai 100% ba. So a daidai nan gurin na taba wajen 100% din na taba shi kamar haka, bari ga abin mamaki saboda mutane ba sa active. Kaga nan gurin wajen almost mutum 30 ne wani abu na saka, amma a cikin mutum 30 ne wani abu si active mutum 3 ne kawai suke active daidai. Bari ta ba su ka gani zaka daidai inda mutum 3 daidai ne kawai suke active. Kaga yanzu misali wayannan mutanen bari maka wata ma ka ganshi da wannan da wannan da wannan a cikin mutum 27 ko 30 da wani abu su kaɗai ne suke active, ma'ana suke yin abin da ake da bukata daidai. To don dole haka za ga mutane suna ta yin Pi Network ba sanya aka Pi Network nasu baya riga da baya gudu ba. A cikin ma mutum 7 da aka kawo a nan gurin ka gani mutum 3 ne kawai suke active a cikin mutum 27 ko da 30 da na saka. Ka gani mutum 7 a mutum 3 ne kawai suke active. To ka gani da a ce duka wayannan mutanen da aka yi active kuma an riga an yi register mutum sun fi 300, ma'ana an register mutum sun yi amfani da referral link na sun yi register sun fi mutum 300. To amma ta aka yi wayannan mutanen da suka yi register ba sa yin active saboda ba su riga sun bi wannan dokar ba ko kuma ba su karanta wannan dokar ba. Dan haka na wallafa muku wannan bidiyon. Dan haka da Allah da bako wanda ya shigo cikin wannan channel mai suna Arewa Computer, idan bai mana subscribing ba Allah ya kokari mana subscribing sannan ya share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Bari in zo gidan gurin aka ce bari in sauka kasa da yawan dama ka bayar da zaka da rikita ka a daidai gurin da aka rubuta 100% nan na taba shi kamar haka. To na taba shi kamar haka, so bari ga wani abin mamaki. Bari in zo inda aka ce adding external signing of file user, ma'ana adding external file user. A daidai gurin nake nuna maka nan adding external ma'ana waɗanda suka shigo sababbi. Bari ka gani ina da su da yawa amma da yake ba su da amfani. In ka je ka adding ma mutum bai riga da ya sani yayi active ko bai active ba. Idan ka zo nan gurin kaga wannan yayi verification, sannan ga wani kaga shi ma on verify ma'ana on verification bai verification ba ka ganshi a nan gurin ba on verification number. So da yawa za ka gansu ga sunan da yawa ka gansu a nan gurin ba mutane da yawa ga sunan ba su yi verification ba za ka gansu. Bari maka watermark da yawa ka gani kaga wannan on verification number, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka. To duk irin wayannan mutanen da aka yi idan aka riga aka launching so ba kai babu Pi Network ba za ka taba samun Pi Network ba. So dan ka zo a nan gurin ba ga mutane da dama sun dan yi verification. So misali bari mu misali kaga wannan gurin muna so to mu adin mu ƙara arawa saboda mun riga din ka lura a nan gurin duba ka gani kaga nan gurin kake gani duka registration ne mutane sun yi registration. To da a ce suna yin active a adadin wayannan mutane 300 don abu da suna yin active ma'ana suna taba tap to end kuma sun yi verification na number a kullun za su yi wannan abin su ɗaya tak. To da idan za mu iya samun kwaya 100 a rana guda ko 200 a rana guda ko 300 a rana guda. To dan ganin yadda za ka yi ka adin din ba in ka zo ka tabbatar da cewa wannan misali Nura Yakubu to yayi active ma'ana ya riga yayi verification. To ga wata Khadija Muktar, ga wani kuma Aya King, so ka gane shi on verification. Ga wani Faruk FK. To misali bari mu dauka wannan Faruk din sai mu zo mu taba shi kamar haka. Muna so mu ce zamu yi adding din sa ma'ana adding at Pi user to your security clone, ma'ana muna so mu dora shi akan yadda zamu mu singa samu. To kaga babu yanzu ya riga shi wannan gayan da muka taba shi ya riga da ya adding. To amma kuma su Pi Network ba su baka dama ko da ka kawo mutum 1000 a ce a kullun zaka iya dora mutum 20 ko mutum 30 ko mutum 10 a lokacin ba. A'a za su baka ko cewar kullun ka sa mutum 1 ko mutum 2 ko kuma duk bayan wasu awanni zaka dawo kai adding din wani saboda mai ainihin ɗinka zai cinga gudu zai ƙara gudu. Yanzu misali bari mu ƙara dauka wani ku gani bari ku ji abin da za su ce. Bari mu dauka wanda muka tabbatar cewa yayi verification successfully verification. Ga wani Rabiu Mustapha. To wannan Rabiu Mustapha din baran je taba in ce zan yi adding. Misali kaga na adding din shi misali kaga mun suka ce mun you have exiting the allowing number of modification to your security clone, try again in another day. So ba za su iya barka ba suka ce unsuccessfully modification. So kaga abin da suke gaya mana anan tun farko cewa nan an riga da mun riga mun yi successfully sai dai mu dawo another day. Ba zai ma yi ba yanzu kenan sai another day ma'ana sai another 24 hours zan zo in ƙara ɗora wani. To don haka ina roƙon ku da cewa duk wanda bai subscribing ba ya kokari mana subscribing ya kuma share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Sannan bari ka gani wancan ad da mutane suke ta complain cewa ya za a ce masu Pi Network kuma sun zo suna neman kuɗi da Pi Network nasu. A daidai nan gurin ba idan ka taba daidai nan gurin ba zaka zo daidai gurin profile ɗinka daidai can ƙasa wajen profile ɗinka zaka taba shi kamar haka. So za ga inda suke faɗa maka cewar wannan abun ad nan sun dora shi saboda su samu requirement da za su dinga kula da ainihin
sabasu da kuma sauran material. A daidai nan gurin ba suka ce ga add wannan gurin in ne haka misali, to in nace na disable add ba zai zo ba, amma bai kamata a ce na cire wannan add din ba, saboda ni ma ina so na bada gudunmawa da cewa Pi Network ya samu karbuwa dan nima na samu nawa. Ya kamata a ce a rana ɗaya in kallon wannan as din kwadiya. So a ƙasan nan gurin suka ce ma shall cover the service and the maintenance costs association with your account by having ads. Sai suka ce ma a nan ƙasa sai suka ce maka account details, abin da suke ƙara gaya ma kenan, tap here to delete your account. So in kana so ka delete din ma zaka iya deleting. Abin da suke gaya musu wa wannan abun yana kokari yana taimaka su wajen kula da mai saba da sauran material nasu, wannan ads din daga sun dora. To don haka kai ma ya kamata a ce ka bar wannan ads din, saboda kai ma kana bada wani contribution ne, ma'ana kamar yadda muka bada contribution. Ka tabbatar cewa idan ka taba nan gurin, nan bari maka wata maka gani a daidai nan gurin, ka tabbatar cewa naka ya kai ma 100%, ma'ana kai ma ka bada contribution 100%. A lokacin na taba shi gurin nan, za ga a daidai nan gurin zai ta iya ba naka ba haka yake ba, za ga naka wani 17%. Suka ce your contribution to the to network security, suka ce 100% your security clown, ma'ana ya bada 100%. So yana da kyau a ce kai ma kai kokari ka kawo mutane kuma ka nuna musu, ko daga kawo mutum 20 ko mutum 30 wanda ba su yi active ba, gwada kawo mutum 5 ko mutum 10 wanda zaka koyar da su yi active kullum suna yi, ya zama one by one kana bin su kamar yadda muka kawo. Dan haka na ce na kawo karshen wannan bidiyon, na nuna maka da zaka kai kokari kai ainihin ma'ana ka samar da Pi Network, ma'ana ka samar da shi yadda ya kamata, kuma ka nuna mutane za su dinga ma'ana time din su dinga gudu. Don idan ka zo da anan gurin gashi time yanzu yana gudu, an samu 130 a kwana 14 kenan, saboda ana riga ana active. Don haka nake cewa na kawo karshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.